Allah ya mana jagora zamu tashi akan aya ta 80 da 8 kamar yadda na fadi mun karanta ta aje amma zamu dora da ita domin alakata da ayoyin baya bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَقَتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا فما لكم في المنافقين فئتين ما يسامكو كوكا زنتو جماعة بيو كوكا ربو دنگاندا الأمر المنافقين يزما واسو دا جكيون كسنا چيوا أكشيسو واسو كمسنا چيوا بس چنچن چي كسابا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا gashi Allah ya aukar da su cikin kafirci a dalilin sabon Allah da kuma munaficin da ke zuciyarsu da kiyayya ga musulunci da musulmai da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya nuna muku zahirin abinda ya dade yana boye a cikin zukatansu sun bayyana da munafici saboda haka me kuke jira da su me zai sa har ku tsaya kuna tattaunawa a maimakon a gama da su don Allah ya riga ya nuna muku matsayin su aturiduna an tahdu man adall man adalla Allah yanzu ku so kuke ku shiryar da wanda Allah ya batar ai shiriya ta Allah ce waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila duk wanda Allah ya batar to ko baka samun wanda zai shiryar da shi duk wanda Allah ya batar lalle yana nan batacce shiriya daga wajen Allah take har kullum muna roƙon Allah ya shiryar da mu ya ƙara mana shiriya Allah ya tsare mu daga bata Allah kuma ya shiryar da bayinsa gabaki daya waddu law takfuruna kama kafaru su burin waɗannan munafikai dama dai za ku kafirta kamar yadda su suka kafirta su sun halaka suna neman abokan tafiya suna neman waɗanda za su taya su a cikin barnar su saboda haka fatar su da gurin su law takfuruna kama kafaru da za ku kafirta kamar yadda su suka riga suka kafirta fatakununa sawa'a sai ku zama daya a cikin kafirci saboda haka fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah ko kusa kada ku rike su a matsayin masoya a matsayin majibinta al'amari a matsayin abokan tafiya kada ku yadda hatta yuhajiru fi sabilillah har sai sun yi hijira sun dawo cikin addinin Allah har sai sun yi hijira sun bar kafirci sun bar munafirci sun bar kiyayya da addini sun dawo sun zama masu imani musulmai masu gaskiya a cikin zancansu sannan kuma masu taimako na addini da kuma agaji a cikin dukkan abin da ya kamata su bada agaji idan sun zama masu gaskiya a cikin imani sun yi nisa da munafici to sai su zama masoyanku waliyanku domin dama mu'minai ɗan uwan juna ne amma in suka ci gaba da munafici kada ku rike su a matsayin waliyai a matsayin masoya hatta yuhajiru fi sabilillah wasu malamai suka ce hatta yuhajiru fi sabilillah tana nufin waɗanda suka yi zaman su a makka suka yi kin hijira domin su kasance tare da manzon sallallahu alaihi wasallam a madina su ma kar ku rike su masoya domin in har masoya ne waliyai ne mu'minai ne na gaskiya me ya hana su hijira bayan ubangiji yayi umarni da ai hijira
kar ku rike su masoya har sai sun yi hijira daga makka zuwa madina sun kasance tare da ku a cikin ibada hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallu idan ko sun juya baya sun ki yin hijira sun ki yin imani na gaskiya fa khuduhum waqtuluhum haythu wajadtumu ku kama su kuma ku karkashe su duk inda kuka same su ku karkashe su ubangiji ya ba ku iznin yin haka wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira kada ku riki majibincin al'amari a cikin su ko kuma wani wanda za ku tafi da shi don ku taimaki juna ya zama mataimaki a gare ku wadannan ayoyi ya yan uwa suna ƙara bayyana mana ka'idoji da hukunce hukunce na yaki a shari'ar musulunci ka'idoji na adalci ka'idoji na kula da mutuntaka da darajar mutum a matsayin sa na mutum ka'idodin da babu wani addini wanda yake dauke da su yake kuma kula da su a wajen aiwatarwa a dukkan yakokan da ake yi kamar yadda bayani ya gabata a jiya manzo sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbansa idan za a fita yaki ka'idodin yaki hakan nan kuma idan zai tura tawaga ta yaki a lokacin da shi ba zai je ba a wasu ne za a zaba don su je su wakilci musulmai a wajen yaki na wani wuri don wata maslaha su ma ba za a bar su hakan nan kawai su tafi ba sai an karantar da su sai kuma an ba su doka da ka'idodi wanda akan waɗannan ka'idodin za su tafi su yi yaki don neman nasara don neman kalmar Allah ta zama ita ce a sama shi yasa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zabi Ali dan Abi Talib Allah ya kara masa yarda ya zama shugaban wato yaki shi zai rike tuta bayan yabon da aka yi masa cewa Allah yana son sa kuma shi yana son Allah kuma Allah zai bada nasara a hannunsa murna da farin cikin wannan zabin da aka yi masa ga tuta a hannunsa sai ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam nuqatiluhum hatta yakunu mithlana kana umurnin mu muje mu yake su mu ci gaba da yakin su kar mu tsaya kada mu kakkauta kar mu saurari wani abu sai sun zama kamar mu ma'ana sai sun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani sannan zamu bar yakar su sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace masa a'a idan kun je ku fara ida masa da sakon Allah ku yi masa da'awa ku kira su ya zuwa addini ku yi masa kaza ku yi masa kaza ku yi masa kaza ya fada mai ka'idodin da ya kamata abi idan an je yaki wannan yake nuna ba hakan nan kawai ake yaki ido rihiba wannan kuma yake nuna ba duk sabda kawai aka ji shaukin ayyaki ake fita ayyaki ba adiba misalin abin da ya faru a ghazwatu mu'ta ko kuma a ce sariyatu mu'ta wani yaki ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bai je ba amma ya zabe wasu yace su je kafin su fita ya fada musu abin da za su yi ya zabe jagororin yaki yace na shugabantar da wannan tawaga ta yaki a hannun Zaid dan Haritha shine shugaban yaki shine komandan yaki kuma shi zai rike tuta a tafi wurin yaki aje a ci gaba da gwabzawa idan an kashe shi yayi shahada to sai Ja'far dan Abi Talib ya karbi tuta idan kuma shi ma an kashe shi yayi shahada to sai Abdullahi dan Rawaha ya karbi tuta ku ji fa ya yan uwa yaki ne za a fita ake cewa ga komandan yaki kai za ka rike tuta idan an kashe ka wane ya karba in an kashe na biyun na uku ya karba anya za ka bari a kashe na dayan in an kashe na dayan ai ana kafin a ga na biyun amma shi na dayan ya yadda ya karba da murna shine farkon wanda ake jiran yayi shahada domin shugabancin yaki ya koma hannun na biyu shi kuma na biyun Allah yake na farkon yayi shahada dan shi ya rika dan shi ma ya shahada na biyun shi ma na uku shi ma yana jira layi ne na masu son ayi shahada a haka suka fita Manzo sallallahu alaihi wasallam yana masa wannan bayanin matansu suka fito suna masa rakiya suna kuka suna bankwana da su suna cewa Allah ubangiji ya ba ku nasara ya kai ku lafiya ya dawo mana da ku lafiya muna cikin hakuri Allah ya dawo mana da ku lafiya Abdullah ibn Rawaha yace ni kam kada Allah ya dawo da ni lafiya yace ni kam kada Allah ya dawo da ni ma'ana shahada yake so kuma Allah sai ya bashi shahada
manzo sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su yake ce musu idan kun fita bayan ya bada tuta ugzu bismillahi fi sabilillahi qatilu man kafara billah ku yaki da sunan Allah kuma dan neman yaddar Allah kuma wa za ku yaka wanda ya kafirce ma Allah shi za ku yaka amma idan kun fita yaki an fito za a yaki da abokan gaba to banda yaudara musulunci ba addini bane na yaudara banda wuce iyaka ma'ana banda yi ma mutane gunduwa gunduwa musla kashe kida musulunci bai yadda da wannan ba idan dai an kashe ba kuma sai an dadda sai mutum ba sannan kuma idan kun je wajen wannan yakin la taqtulu walidan wal imra'a kada ku kashe yaro kada kuma ku kashe mace wala kabiran faniyan min umri kada kuma ku kashe tsoho wanda shekarunsa sun riga sun kai karshe menene musulunci yake bukata na kashe irin wannan ai ba wata barazana domin baya da karfin da zai yake ku shi ma kar a taba shi wala rajulin fi sawma kada ku kashe duk mutumin da yake a gurin ibadarsa ba yahude yana wurin ibadarsa ba nasare ba majuse ba ruwan shi da ku yana ta ibadarsa yana bautarsa a wurin ibada shi ma kar ku taba shi sannan kuma kada ku kone gona kada ku sare da bino kada ku rusa gida kada ku yi barna kaza waɗannan duk ka'idoji ne na yaki a shari'ar musulunci wanda kuma akan haka ake yin yakin wanda babu yakin da za a fita face sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta ya lalata masa sahabbai ya fada musu ga abin da za a yi idan an fita ga wanda za a kashe ga wanda ba za a kashe domin adalci na musulunci cikin ikon Allah wannan yaki yana da tarihi wanda bai kamata mu wuce ba ambace shi ba domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya fadi abinda zai auku kuma gashi ya auku an je ana yakin sai ubangiji madaukakin sarki ya dauko hoto kace majigi na yakin mu'ta manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da sahabbansa ana nunawa ga yakin manzo sallallahu alaihi wasallam yana kallo kamar yadda ake kallon majigi ko kallon TV yace ga yaki can ana gwabzawa tsakanin al'umma wadda take mai imani wadda take wakilcin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umma kafira ga yanan ana gwabzawa ga jagoran musulmi nan rike da tuta ana nan ana nan manzo sallallahu alaihi wasallam yace ayya an kashe shi yayi shahada mana an kashe Zaid dan Haritha shine na farko ga tuta nan Ja'far dan Abi Talib ya karba dama yace in an kashe shi Ja'far ya karba ana nan ana yaki manzo sallallahu alaihi wasallam yana kallo yana ba sahabbai labari yace ayya shi ma Ja'far an kashe shi yayi shahada Abdullahi dan Rawaha ya karbi tuta ana nan ana cigaba da yaki manzo sallallahu alaihi wasallam sai fashe da kuka yace shi ma yayi shahada an kashe shi yace amma ga tutan nan bata fadi kasa ba Allah ya sa saifin min suyufillahi ya karbe ta Khalid ibn al-Walid Khalid ibn al-Walid shi ya karbi tuta ya canza salo na yaki kuma aka shiga cikin yaki Allah ya bada nasara gagaruma wanda ake bada labarin ta shi manzo sallallahu alaihi wasallam na gida da sahabbansa amma gashi yana ganin yakin sahabbai na tare da masu yakin basu kuma je wurin yakin ba kaga wannan ba karamin abu bane wanda ya bayyana da mu'jiza a hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bada labari kafin aje yakin kuma bayan an je yakin abinda ya bada labari ya wakana kuma sahabbai masu da'a da biyayya suka bi tsarin da yace abi sannan a ƙarshe da ta kucce daga hannun Abdullahi dan Rawaha aka tattauna ƙarshe aka bada ta a hannun Khalid ibn al-Walid kuma Allah ya tabbatar da nasara a hannunsa musulunci ya samu nasara to waɗannan ayoyin sai suke shimfiɗa mana cewa tunda da za a fita yaki munafikai sai da suka fita sun dawo sun ce ba za su je yaki ba dan ba a bi shawarar su ba ga abin da suke faɗi na hujja amma maganar gaskiya domin fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada saboda haka aka tattauna shin a kashe su ko ka a kashe alqur'ani yace dan ma me aka tsaya ana tattaunawa gashi an bayyana da kafirai ne mana a kashe su kawai
to kuma sai ayoyin suke ci gaba da bayani idan an fita za a gamu da nau'i na mutane kaza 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 waɗannan a kashe su waɗannan kar a kashe su shine abin da ayoyin za su fahimtar da mu anan gaba cikin yadda Allah sai aka fara ce mana waɗannan dai wanda suka bayyana da kafircin su da munaficin su to fa khuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum duk inda kuka gansu ku kama su ku kashe su domin lallai Allah ya bayyana muku cewa kafirai ne makiya ne kuma ɗan adawa ne waɗannan kuma kar ku rike su a matsayin waliyai ko kuma abokan tafiya sai kuma kaso na gaba aya za ta kada mana na'am إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق kukashe su duk inda kuka same su sai fa wadanda suka tafi ya zuwa wadansu mutane wadanda bainakum wa bainahum mitha a tsakaninku da su akwai alkawali akwai yarjejeniya na cewa ba za ku taba su ba ba za su taba ku ba ba za su taimaki wasu akan ku ba ba kuma za ku taimaki wasu akan su ba mana kuna da yarjejeniya na amana da zaman aminci da lafiya a tsakaninku to sai waɗannan mutanen suka tafi ya zuwa waɗannan da kuke da amana da yarjejeniya na rashin yakar juna to su waɗannan su ma suna cikin waɗanda aka toge illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq aw ja'ukum hasirat suduruhum ko kuma waɗanda su tilasta su aka yi ba bisa ga zabin kansu ba wanda lokacin da aka zo da su zuciyarsu ta yi kunci an yuqatilukum su ba za su yake ku ba ba sa son su yake ku ba su zabi yakar ku ba an dai tilasta su ne ba yadda suka iya zuciyar su tana cike da kunci aw yuqatilu qaumahum sannan ba za su iya kasancewa tare da ku ba su yake mutanen su domin ba za ku yadda da su ba dan addinin ku ba dai ba ba kuma za su yake mutanen su ba domin nan ne asalin su to irin waɗannan sai ubangiji madaukakin sarki yake ce mana fa illam yuqatilukum haka ne walau sha Allah la sallatahum alaykum falaqatalukum inda Allah ya so da su ne ya baki ku waɗannan mutanen da ya ba su karfi ya zama ku su suke da karfi da kuma sun zo sun yake ku to idan har ba su yake ku ba walau sha Allah la sallatahum alaikum falaqatalukum fa in i'tazalukum idan suka tafi gefe mana suka ki shigowa cikin yakar ku basu yake ku ba walam yuqatilukum basu yake ku ba wa alqau ilaikum salama sannan kuma suka jeho muku da neman aisulhu neman ayyar jejeniya wa in janahu lisalmi fajna halaha wa tawakkal ala allah suka zabi ma'ana aisulhu to fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila su kam waɗannan Allah bai ba ku hanya ko dama na ku yake su ba ba a yadda ku kashe su ba domin dai a matakin farko mutane ne waɗanda akwai yarjejeniya tsakanin ku ta amana ba za ku yake su ba za su yake ku ba ko kuma a'a akan tilas aka zo da su zuciyarsu tana cike da kunci ba sa son su yake ku domin ba su yadda da yakar ku ba ba kuma za su iya zama cikin ku ba su yake mutanen su domin addinin ku ba daya ba sannan kuma ba su zo sun yake ku ba a zahiri sun ki yadda su zo su yake ku sun kuma koma gehe sun ki shiga cikin waɗanda suka daura dagar yakar ku sannan kuma sun nemi aisulhu a zauna lafiya su ba ruwan su to irin waɗannan kada ku ce za ku yake su addini bai yadda da ku yake su ba addini yana magana domin wato a tsare musu mutuncin su a tsare musu rayukan su ire-iren waɗannan babu haƙƙi babu kuma dama ta yaƙar su a ma'auni na shari'ar musulunci
Naam, sai ka sunan gaba. Satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qawmahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وَأُولَئِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا سَتَجِدُونَ آخَرِينَ يُرِيدُونَ أَنْ يَأْمَنُوكُمْ وَيَأْمَنُوا قَوْمُهُمْ za ku samu wata tawaga daga cikin waɗannan waɗanda ake lissafa muku waɗanda yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qawmuhum suna son su zauna lafiya da ku sannan kuma suna son su zauna lafiya da mutanansu suna son su zama amintattu a wajen ku kuma amintattu a wajen mutanansu suna bayyana muku lalle su suna tare da ku a cikin gaskiya a cikin musulunci da imani sannan in sun koma wajen mutanansu kuma sai su ce eh lalle su ma suna tare da su wannan shine kamar abinda ubangiji yake faɗa mana a suratul baqara wa idza laqul ladina amanu qalu amanna وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون wato munafincin su yasa suna da huska biyu suna da wato huskar cewa sun yi imani da musulunci da mu'minai suna tare da su suna da kuma huskar cewa isgili ne suke masu imani amma suna tare da waɗanda suke kafirai to za a samu irin wannan kason yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum suna son su zama sun samu aminci da amana da ku sannan kuma sun samu aminci da amana da mutanansu to shine Qur'ani yake cewa kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha irin waɗannan duk lokacin da aka nemi a dawo da su ya zuwa fitina ta kafirci to za a samu sa'ar mai da su cikin sauki domin suna kusa hum lil kufri yawma idhin aqrabu lil iman sun fi kusa da kafirci duk sanda aka dan yi musu wata barazana ko kuma aka dan ja hankalin su ko aka yi musu wata magana sai su koma cikin kafirci domin ba gaskiya a cikin zuciyar su dangane da abin da suke fadi saboda haka fa illam ya'tazilukum waɗannan idan ba su koma gehe sun zabi rashin yakar ku ba wayulqu ilaykum salama suka jefa muku da neman sulhu da yarjejeniya wayakufu aydiyahum suka kuma nisanta ba su yake ku ba to fakhuduhum waqtuluhum haythu thaqiftumuhum waɗannan kan ku kama su kuma ku kakkashe su duk inda kuka same su wa ulaiikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina waɗannan mun sanya muku dalili da hujja na ayake su a kashe su duk inda aka gansu alqur'ani yana nuna mana adalci da gaskiya da kuma riƙon amana a duk lokacin da ake mu'amala da waɗanda ba musulmai ba har a fagen daga har a wajen yaki waɗannan sun bayyanar da kafirci a fili gashi Allah ya bayyana don sai da aka fita suka dawo saboda haka aka ce a kashe su kan ma a tsaya tattaunawa domin kafircin su ya bayyana waɗannan kuma sun karkata ya zuwa waɗanda kuke da amana da yarjejeniya a tsakanin ku da su arnan amana kuma sun zabi kasu yake ku sun zabi ayi sulhu ayi zaman lafiya to waɗannan kada ku ce ba za mu yi sulhu ba ba za mu yadda da ku ba ku kakkashe su musulunci bai yadda a kashe su ba a ayi sulhu domin musulunci kullun zaman lafiya yake so kuma ba so yake a kakkashe mutane ba ba addinin zudda jini bane ba addinin kashe rayuka bane waɗannan su kuma so suke yi su nuna muku tare suke da ku amma ƙarya suke idan sun je wajen mutanansu sai su nuna cewa lallai isgili ne suke yi suna tare da mutanansu kuma sun ki yadda su ki musharaka wajen yaƙanku sannan sun bayyanar da za su yaƙe ku ba su kame ba daga yaƙanku sannan kuma sun ki yadda ayi sulhu a tsagaita wuta a bar yaƙar juna to waɗannan sai aka ce to su kuma a kama su a kashe su duk inda aka gansu
Allah ya bada izini ya kuma bada hujja na a kashe su domin su ma kafircin su ya bayyana a wannan matakin da wannan sai adalcin musulunci ya bayyana a cikin tsari na yaki da kuma sauran tsari na ababe na rayuwa ubangiji Allah ya sa mu dace وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا صدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ بيدا ce ga mu'mini ya kashe dan uwansa mu'mini ba sai fa kisa na kuskure ومن يقتل مؤمنا متعمدا وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة duk wanda ya kashe mumini akan kuskure to abin da yake akan sa haƙƙi na ubangiji madaukakin sarki da haƙƙi na dangi ko iyalan wanda aka kashe shine na farko fatahriru raqabatin mu'mina ya yanta kuyanga wadda take mumina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu sannan kuma ya bada diyya wadda za a miƙa ya zuwa dangi ko iyalin mamacin wanda aka kashe bisa kuskure illa an yasaddaqu sai fa idan sun yabe sun ce a ba sa bukata ba sai an biya diyya ba fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min idan wanda aka kashe a bisa kuskure daga cikin mutane ne waɗanda abokan gaba ne na musulmai abokan gaba ne ba waɗanda ake zaman amana da su ba wa huwa mu'minin shi kuma wanda yake kisan na kuskure mu'mini ne fatahriru raqabatin mu'mina a wannan lokacin abinda ya wajaba shine yanta kuyanga mu'mina ba za a bada diyya ba wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq idan kuma ya zama wanda aka kashe bisa kuskure daga cikin mutane ne wanda yarjejeniyar amana ta riga ta kulli tsakanin musulmai da su ma'ana arne ne na amana to shi ma fadiyatu fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina sai abada diyya ya zuwa iyalansa sanyayawa bisa ga rashi da suka yi na wannan kisa na kuskure sannan kuma a yanta kuyanga mu'mina faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ayn tawbatan min Allah wanda bai samu damar yanta kuyanga ba a matsayin kaffara da zai yi wanda haƙƙi ne tsakanin bawa da ubangiji to abinda mutum zai yi sai yayi azumi na wata biyu jere shahrayn mutatabi'ayn wata biyu jere da juna tawbatan min Allah wannan ita ce tuba ta kisan kuskure a shari'ar musulunci wanda Allah ya shar'anta ma bayansa
wa kana Allahu aliman hakima, Allah madaukakin sarki masani ne ga abin da yake dacewa ga bayin sa, shi yasa ya shar'anta wannan hukunci, sannan mai hikima ne a cikin dukkan abin da yake hukuntawa. Wannan aya ya ƴan uwa tana mana bayani dangane da abin da ake ce ma kaffara na kisa, kuma malamai suka bayyana kisa ya kasu kashi biyu a matakin farko a shari'ar musulunci. Akwai kisa na kuskure, akwai kisa na ganganci. Ayar da za ta zo bayan wannan za ta yi mana bayanin hukuncin kisa na ganganci. Kisa na kuskure shine mutum yayi kisa ba tare da niyyar kisar ba, na abin da ya zama dalilin kisar ko kuma abin da aka yi amfani da shi wajen kisa, ya zama kisa ne wanda shari'a ta yadda da shi a ma'auninta. Lallai kuskure ne a ɗabi'a, kuskure ne a al'ada, kuskure ne a ma'auni na shari'a. Babu wata hanya da za ta nuna ganganci ko kuma abin da ya yi kama da ganganci. Sannan akwai kisa na ganganci, shine amfani da abin da ake kisa wajen kisa. Kamar mutumin da ya ɗau bindiga ya harbi wani ɗan uwansa a kai ko a kirji, sai bayan ya mutu ya ce a'a bai yi niyya ba, ba da gangan bane. Kaga wannan magana ce wadda ba za a saurara ba, domin kisa ne wanda yake nuna lallai da gangan aka yi wannan kisan. Sannan akwai wani kisa kashi na uku wanda jumhur na malamai kusan ba su ɗauke shi ba. Jumhur na malamai suka ɗauke shi, Imam na Malik bai yarda shi ba. Imam Malik cewa ya kawai kisa kashi biyu ne, akwai kisa na ganganci, akwai kuma kisa na kuskure. Amma suka ce akwai kisa wanda yake kama da ganganci, shibhul amdi, ba kuskure bane ba kuma ganganci bane, a tsakiya yake tsayawa. To shi ma sai aka tanada masa hukuncin sa kamar yadda bayanin yake bayyane a cikin littafai na fiqhu na shari'ar musulunci. A matakin farko wannan ayar ta nuna mana hukunci na kisa na kuskure, amma Ubangiji ya ja hankalinmu a farkon ayar, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, ay ma sahha wa mastaqama li mu'minin an yaqtula akhahu illa khata'a, bai dace ba bai kuma zama daidai ga mumini ya kashe dan uwansa mumini sai fa akan kuskure. In dai mumini ne na gaskiya wanda ke da sifa ta imani, ba zai dauki makami ya kashe dan uwansa ba. In har haka ta faru, to sai fa akan kuskure, ba yadda ya iya, akan abin da yafi karfin sa, akan abin da kuma yana da rangwame a gaban Ubangiji, domin yi ne kisa ne wanda ba yayi da gangan ba. Sai wannan yake nuna mana duk wanda zai kashe dan uwansa mumini, to matakin farko ba mumini bane. Duk wanda zai iya daukar makami ya kashe dan uwansa, ba wai dan uwansa na wanda ya sani ba ko bai sani ba, mumini ya kashe kawai ba dalili, to wannan ba mumini bane, kuma baya cikin waɗanda ake lissafa su waɗanda ke da imani. Shi yasa halin da muke ciki a wannan ƙasa ya ƴan uwa, rashin imani ne ya kai ƙarshe har ya sa mutane suke cin abinci da zub da jinin ƴan uwansu, kuma suke ganin shi ne hanyar neman abinci. Sana'a ce wadda take ba da kuɗi ba tare da an yi wani aiki na wahala ba, kamar yadda suke faɗi, ba tare da an ɓata lokaci ba. Sana'a ce wadda yanzu kawai mutum zai ce yana son miliyan 100, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 200 a kawo masa, kuma a kai masa kuɗin kuma ya karɓa. Wasu ma an kai masa kuɗin sun kuma kashe wanda aka kai masa kuɗin a dalilinsa. To kaga ina maganar imani anan. Kuma mafiya labari ana cewa ƴan ƙanƙana ne daga cikin waɗanda kashi kila 70 cikin 100 na masu wannan aikin matasa ne, yara waɗanda sun tashi ba a shayar da zukatansu ruwan imani ba, ba a bari sun gane waye Allah ba, ba a su gane waye Ubangiji ba, menene haƙƙin Allah, menene kuma haƙƙin bawa akan Ubangiji. An yi sake zuciyarsu ta samu baƙunci na Yahudanci da rashin wato imani. Imam Abu Zaid Al-Qayrawani a cikin littafin sa Ar-Risala yana cewa wa arjal qulubu lil khair ma lam yasbiqu shar, duk wanda Allah ya ba da ƙarami yayi kokari yayi gaugawar isar da alkhairi ga zuciyar dan sa.
in ba haka ba sharri zai zo ya shiga, idan kuma sharri ya shiga to zai yi wuya a fitar da sharrin nan. Saboda haka ai gaugawar karantar da yaya alqur'ani, su karanci alqur'ani, su karanci hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, su samu tauhidi, su samu imani. Idan imanin nan ya shiga, duk wani abu da zai zo daga baya zai bar su a cikin imanin su. Ba za a samu cikin ƴaƴan musulmai suna zuwa daji suna garkuwa da mutane musulmai masu imani dan neman abin duniya ba. A wannan duniya da take fararra kararra, a wannan duniya da zamu koma mu ubangiji, ubangiji ya tambaye kowa akan abin da ya aikata. Wani kuma shi ya zabi yayi ta kisa, an tambaye shi mutun nawa ka kashe, ce shi bai ma san iyaka ba. To kaga ina maganar imani. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid ibn al-Walid a cikin littafin Bukhari hadisin Abdullah dan Umar, Allah ya kara masa yarda, an aika Khalid ibn al-Walid ya zuwa Bani Juzaima domin ya je ya isar musu da sakon Allah, ya musu da'awa. Khalid ibn al-Walid ya je ya kira su ya zuwa addinin Allah, maimakon waɗannan da ake kiran su bude bakin su su ce aslamna, mun yi imani, sai ya zama suna faɗa masa cewa bal sabba'na sabba'na. Suka ce a'a, su kam sun ma koma addinin sabi'awa, addinin ma sabi'awa suke faɗi. To Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul ne baya jira, ba wasa, kawai sai ya daga takobin sa. Jarumi ne, ba wai yana jiran sai an hada shi da wasu ba. Tunda suka ce mashi sabba'na sabba'na, sai ya daga takobi kawai da sai ya sauke kawukan su, ya kakkashe su gabaki daya, ya kuma bata abin da yake iya bata a cikin abin da suke da. Labari ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni atabarra'u bika mimma sana'a Khalid ibn al-Walid. Ya Allah, ni ina barranta, ni ba ruwana, ina barranta gare ka da wannan kuskuren da Khalid ibn al-Walid ya aikata. Wannan aiki ne na kuskure, duk da suke ba musulmai bane, kashe su a irin wannan tsarin to ya saba ma tsarin yaki a shari'ar musulunci. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na barranta. Yace ma Ali dan Abi Talib, tashi maza ka je ka duba ka gani mutun nawa ne aka kashe. Duk mutanen da aka kashe kuma ka zo a karbi diyya daga cikin baitul mali, aje a kai musu diyya, domin musulunci shine addinin da yafi kowane addini sanin martaba ta rayuwa da kuma kima ta bil adama a lokacin da yake rayuwa a ban kasa. Saboda haka aka biya su diyya, kuma duk wani abu da aka taba musu na dukiya ko makamancin haka aka maida musu daga cikin baitul mal bisa ga abin da aka yi, bisa ga na kuskure. Wannan hadisin yana ƙara nuna mana idan shugaba ya kuskure a wajen zartar da hukunci na yaki, to diyya ana bada ita ne daga baitul mali. Haka nan wakilin shugaba shi ma in ya kuskure ana biyan diyya ne daga baitul mali, kamar yadda wannan hadisin yake nuna mana. Ba wai mumini ba, kafiri addini bai yadda da a kashe shi ba, bai yadda kawai hakan nan ba hawa ba sauka kawai ka dau makami ka kashe kafiri, kai ba ka kashe shi ba ka zalunce shi ma addinin Allah bai yadda ba. In kai mu'amala da wanda ba musulmi ba, ka zama mai gaskiya, ka zama mai rikon amana, ka zama mai cika alkawari, ka zama mai kyautatawa, ka zama mai kokarin cika masa a wajen cinikayya, ya ji dadin kasuwanci da kai, ya je garin su ya ce nayi kasuwanci da wasu mutane masu addini mai gaskiya mai rikon amana mai tausayi. Musulunci yana son kullun mu ribace zakatan kafirai ta hanyar mu'amalan mu da su, ba mu kore su daga addini ba. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh dan Jabal da Abu Musa al-Ash'ari ya zuwa Yaman, ce musu yayi bashira wala tunafira wa yassira wala tu'sira wa tatawa'a wala takhtalifa. Ku yi bishara duk wanda ya zo muku kuna isar da sakon Allah, ku yi mai bishara addini ne na gaskiya, addini ne mai sauki. Inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Addinin Allah mai sauki ne, duk wanda ya tsananta ku sai abin ya rinjaye shi. Ku kira mutane ta hanyar bishara ya zuwa addini, kada ku tsananta, kada ku sa matsatsi a cikin addini, ku sanya sauki a cikin addini, kada ku tsananta. Sannan ku zama masu da'a, masu taimakon juna, kada ku zama masu sabani. Sai aka wayi gari ya 'yan uwa,
a cikin addinin ma mutanen addinin ma suna tsananta ma kansu a cikin addini suna kiyayya da junan su saboda ababe yan kadan wadanda basu taka kara san karya ba suna jibar junan su da kaulasan kaulasan na kafirci suna jibar junan su da shimme ruwa an san shimme ruwa shirka wata rana ina kan hanya na tsaya wani masallaci nayi sallah a matsayi na matafi wani ya ganni ce a malam me kai anan ce sallah a masallacin mushrikai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin mushrikai na da masallaci ai mushriki dai yana da wurin bautar gunki amma shi wanda kake ce ma mushrikin nan anya ya ji ka ce mai mushriki za kuma ka zo gobe ka ce kana kiran shi ya dawo ya bi addini ka riga ka ce mai mushriki kuma mai zaka ce mishi yanzu a cikin addinin mabiya addini an rabba kullu hizbin bima ladayhim farihun ba maganar kafirai kake ba a jawo su su gane gaskiya a nuna musu addinin shi addinin na rahama addinin musulunci cewa ba ma mutum ba musulmi mumini ba ma kafiri ba dabba ma idan ka taimaka ma dabba sai Allah ya yafe maka ya baka aljanna a dalilin haka kai a cikin dabbobin ma ba ma wai kowanne ba ba sa ba ko rago ko ko akuya kare da alkhinzir ma in ka taimaka ma ina matar da take karuwa taga kare a bakin rijiya yana son ruwa yana lallagi yana cikin matsanancin kishin ruwa ta cire hufinta ta debo mai ruwa Allah ya yafe mata a dalilin ba kare ruwa kare alkhinzir malamai suka ce idan kaga alade yana cikin bukatar ruwa kakkace alade ne innama harrama alaikumul maitata waddama walahmal khinzir kace agayes a dibi ruwa ba shi domin dabba ce da Allah ya halitta kuma zaka samu lada a wannan aikin domin kullun abinda mutane ya kamata su tambaye kansu da Allah ya hana cin naman alade aka hana amfani da mansa da kashinsa da gashinsa komai na alade musulunci bai da aiki da shi ba to kuma me yasa ubangiji yake ba irin alade ci gaba da yaduwa a duniya na fata an fahimta ubangiji ba ya da ikon da za a ce daga yau kada alade ya sake rayuwa a duniya to amma me yasa aka ci gaba da samar da alade aka bashi numfashi aka bashi abinda zai ci aka kuma ba alade namiji da alade ya damar su hadu da juna dan a haifi jaririn alade ina fata an fahimta akwai wata hikima wadda ubangiji shi kadai ya santa amma mu muci a saboda kiyon lafiya mu yi amfani da shi Allah ya hana amma ba a ce ka je ka dauke makami kai ta kashe alade ba to sai mu hukuma ba wai maganar alade ba ba kare ba ba kafiri ba ba munafiki ba muminin ma muna daukar makami muna kashe su kaga tafiya ta yi tafiya ana cikin rayuwa mai matukar hadari Allah ubangiji ya shirye da mu shirye da al'umma gabaki daya hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisin yana cikin sahih Bukhari da Muslim manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa bi ihda thalath as-sayyibu az-zani wan nafsu bin nafs والتارك لدينه المفارق للجماعه بهلته اكشه ران مؤمني وندا يادد تشوا با ابن بوتا ده gaskiya sai Allah ya yadda kuma cewa ni inji manzo sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah bihalata akashe shi sai ta hanya guda uku a shari'ar musulunci na farko idan ya kashe wani akashe shi wannan kuma sai ya nuna mana kisa na ganganci kamar yadda suratul baqara ta nuna kuma kamar yadda zamu gani a aya ta gaba walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun duk wanda ya kashe wani kan kisa na ganganci to shari'ar musulunci ta hukunta shi ma a kashe shi sannan da wanda yake ma'auri mazinaci yayi aure kuma yaje zina idan an kama shi da shaidu na shari'a ya tabbata ba kokanto to hukuncin idan yaje gaban kuliya gaban murin shari'a to hukuncin shine a kashe mai wannan aikin Allah ya tsare sannan na uku shine murtaddi wanda yana musulunci yayi ridda ya ba addinin musulunci yustatabu thalathata ayyam fa in taba fa biha wa ni'mat wa illa qutila bisayfi hadda
idan ya dawo bayan kwana uku to shikenan haka ake fata maraba da shi ya dawo musulunci amma in bai dawo ba sai a kashe shi da takobi a haddi wannan shi ne tsari na shari'ar musulunci amma baya ga haka bai kamata ba bai dace ba ba daidai bane musulmi ya kashe dan uwansa musulmi sai fa idan akan kuskure ne to idan kuskure ya samu maharbi yana harbi a daji mafarauci sai ya hangi barewa ya ja tako ya ja kwari da baka ya harbi barewa 100% barewa ya gani ya ruga cikin murna ya harbi barewa sai ya ga ashe mutum ne kaga wannan kisa ne na kuskure ina fata an fahimta ba za a kirga shi akan kisa na ganganci ba mai tukin mota yana tuki cikin hankalinsa baya mummunan gudu mota sa lafiya lau take akwai birki lafiya lau birki bai cinye ba ruwan birki bai kare ba sannan bai sha wani abun sha ba ina fata an gane abun sha ba hura ba ba kuma yawa mana bai sha abun da ya fita cikin hayyacinsa ba baya mummunan gudu na ganganci yana iya kokarin sa wani ya gitta masa akan kuskure ya buge shi ya zama sanadin rasuwarsa wannan kisa ne na kuskure amma ko shakka babu duk lokacin da mutum ya sha wiwi ya kai 100% sannan ya kama tuki ya kuma je ya kashe wani to wannan malamai sun ce kisa ne na ganganci ba magana kuskure akai domin da shi da mahaukaci hukuncin su daya dan bai san abin da yake ba a lokacin da mutum kuma duk yayi wani abu wanda yake na nuna ganganci shari'ar musulunci ita za ta bayyana da gangancin a gane ganganci to idan mutum ya samu kansa a wannan ya kashe mutum daya ya kashe mutum biyu ya kashe mutum uku to abinda ya kama shi akwai haƙi guda biyu haƙi na farko haƙin Allah domin Allah shine ya halicci kowa da kowa kuma Allah ya halicce mu ne dan mu bautata masa to sai akan kuskure ka kashe bawan Allah mai bautar Allah to sai aka ce kai wani abu a madadin kashe bawan Allah da kai domin samar da wani ya samu yanci dan ya ci gaba da bautar Allah wannan yasa malamai suka ce bauta tana kama da mutuwa domin an ce idan mutum ya kashe bawan Allah wanda ke bautar Allah haƙin Allah da ke wuyansa shine ya samu bawan Allah mumini ya yanta shi ya fitar da shi daga kangin bauta ya mai da shi da mai cikakken yanci kamar yadda ya dauke rayuwa mumini mai bautar Allah ya zuwa mutuwa to ya fito da wani shi kuma daga mutuwa ya zuwa rayuwa Allah ya sa an gane abin da ake faɗi mana ya fito daga wani daga kangin bauta ya koma da ya zama ya bautata ma Allah a madadin wancan da ya kashe cikin bayan Allah wanda yana rayuwar bautar Allah wannan shine haƙin da yake a wuyan duk wanda yayi wannan kisa na kuskure ga abin da ya shafi tsakanin bawa da ubangiji fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi sannan kuma da diyya wanda za a miƙa ya zuwa dangi ko kuma iyali na wannan mamaci idan mutun ya nemi kuyanga ko kuma ya nemi bawan da zai yanta ya zama sharadi mumini ba kowanne ba mumini mai imani domin wanda zai ci gaba da bautar Allah ya ake a gane mutum mai imani ne wata rana wani mutum ya zo da wata baiwa mai launi baki yake cewa kafara ta kama ni ya manzo sallallahu alaihi wasallam ina son in yanta domin in yi kafara in yanta baiwa wannan baiwar mumina ce sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta kin shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah ta ce eh kin shaida cewa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta ce eh kin yadda da za a tashi bayan mutuwa ta ce eh sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yanta ta wannan mumina ce a wata ruwaya kuma manzo sallallahu alaihi wasallam tambaye ta yi ina Allah yake sai ta ce Allah ta nuna Allah yana sama yace a tika hafa innaha mu'mina yanta ta wannan mumina ce to kaga yana nuna duk bawan da za a yanta ya zama mumini shine sharadi idan ba a samu bawa ba da za a yanta musamman irin wannan zamanin namu ana samun bayi ta hanya guda biyu ta hanya ta farko ta yakin da aka shar'anta shi a shari'ar musulunci aka ci gari aka ci karfin yan garin aka kama su a matsayin fursunonin yaki za su zo su zauna a matsayin bayi a karkashin wanda aka raba aka bashi ko kuma a karkashin mallakar musulunci sai fa idan an fanshe su
ko kuma an yanta su a lokacin da suke wannan rayuwar duk ƴaƴan da suka haifa bayi ne idan bawa ya aure baiwa ƴaƴan da aka haifa bayi ne idan bawa ya au idan da ya aure baiwa shi ma duk ƴaƴan da aka haifa bayi ne mutum misali baya da kudin auren diya mai cin gashin kanta mai yanci sai yaje ya aure baiwa to yayi auren kan ya magance makan sa kila lalura amma ya sani duk ƴaƴan sa bayi ne domin ƴaƴa na bin uwa ne wajen diyauci ko kuma bauta saboda haka kaga duk wadanda aka kamo a wurin yaki da ƴaƴan su suna matsayin bayi sannan kuma zaka iya samun bawa idan ka je kasuwar da ake sayar da bayi ka sayo bawa yanzu a duniya ina ake sayar da bayi ka kusan babu alal aqalli kila sai in an samu wadanda suke da asalin bautar wadanda kuma an haife su ƴaƴa jika ƴaƴa da jikoki duk bayi ne in an same su idan ba a samu ba fasiyamu shahrayn mutatabi'ain sai azumin wata biyu jere taubata min Allah azumin wata biyu jere domin girman rai da mutun yayi sanadiyar fitatta ran da mutun yayi sanadiyar kisa kashe mutum ba karamin abu bane a cikin suratul maida ubangiji yana nuna mana cewa an rubuta ma bani isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai guda daya ko kuma barna aban kasa kamar ya kashe mutane ne gabaki daya man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniya da abin da ke cikin ta gabaki daya ya gushe yafi sauki a wurin Allah da kashe rai na mumini guda daya saboda haka ba karamin abu bane idan mutum bai samu koyan gaba to sai ya yi azumin wata biyu a jere idan ya yanke to sai ya fara daga farko in dai ba uzuri karbabbe ba a ma'aunin shari'a uzuri rashin lafiya ko kuma gitowar jinin haila ga mace ko kuma jinin nifasi ga mace wadda take da ciki amma in ba wadannan uzurin ba mutum yayi wata daya yayi wata daya da kwana 10 yayi kwana 40 yayi kwana 57 da 8 sai ya karya to sai ya fara daga farko lissafi ya lalace wannan kuma dan a nuna mana hukunci ne shari'a ce ta ubangiji ba abun wasa ba haƙƙi na biyu dake a wuyan wanda ya kisa akan kuskure shine ya bada diya diyan nan shari'a musulunci ta kiyasta da raqumi 100 alqur'ani yace diya kurum mujmala hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna raqumi 100 kuma aka fassale inda a haƙƙi na kisan kuskure ne takhmisi za'i takhmisi ma'anarsa za a kasa kashi 5 raqumi guda 20 na kashi na farko ya zama an bada ɗan shekara 5-5 raqumi guda 20 na kashi wato na biyu ya zama an bada ɗan shekara 4-4 na kashi na uku ya zama an bada waɗanda an haife su mahaifiyarsu ta samu ciki ta kusa haihuwa kashi na gaba ya zama an bada waɗanda mahaifiyarsu ta haife su ta haifi ƴaƴa maza kuma tana shayar da su kashi na 25 na ƙarshe domin ai 100 idan aka kasa ta so 5 ba 20-20 kenan ba ya zama mahaifiyarsu ta haife su ƴaƴa mata an haife su su ma ana shayar da su wannan an kakkasa ne domin a ƙara sanya wato wani sharadi na wahala ba kasafai za a samu abu ba wanda kusan yanzu shari'a musulunci ta nuna mana za a iya a bada wato mamadin haka kuɗi na kuɗin kowace ƙasa ko kuma abinda yake daidai a wajen zinare ko kuma azurfa a lissafi na diya wannan ga abinda ya shafi kisa na kuskure kenan idan mutum ya kashe mutum daya haka zai yi in ya kashe mutum biyu haka zai yi idan ya kashe mutum 10 haka zai yi kaga kenan idan ka kashe ko kuma in ce idan ya kashe ko dan abun anisan tashi in ya kashe mutum biyu yana da azumin wata nawa wata hudu in mutum uku ne wata 6 haka abun yake yana karuwa idan mutum ya kasa azumi wasu malamai suka ce to za a iya maimakon azumi a ciyar tare da wasu malaman ba su yadda ba
cewa suka in an kasa azumin a aje sai an samu lafiya da karfin yin azumin a dora kaga dai aiki ya samu ubangiji Allah ya tsare mu hakan nan shi ita kuma diyar ita ma haka za a bada ita sai dai dangin wanda yake kisa su suke da alhaki dangin sa na wajen uba al'asaba dangin sa na wajen uba su suke da nauyi su hahada wannan ya kawo kaza wannan ya kawo kaza wannan ya kawo kaza a hada a bada diyya hikimar shari'a a wajen wannan duk waɗanda suka san suna da yaro hatsabibi to su tsare shi in ba haka ba suka sake yaje ya kashe wani to dukan su za su biya za su taru su biya tun in sun san za su taru su biya to ba za su bar shi yaje ya ta kisa ba ko kuma yaje ya taimaka mutane barazana a cikin al'umma kowa zai tsare nashi kuma kowa zai iyakarsa wannan dai shine abin da wannan aya take karantar da mu a takaicen takaitawa zamu dora akai in Allah ubangiji ya sa muna da rayuwa gobe mu kuma fada akan bayani dangane da wato kafara dangane da hukunci na kisa na ganganci sannan mu dauki na kama da ganganci wanda wasu malamai suka kawo ubangiji Allah ya mana jagora abin da muka fadi daidai Allah ya ba mu ladarsa wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe ya gafarta mana ya Allah ubangiji muna roƙonka da ka ƙara shiryar da mu shiriya mai kyau ka shiryar da matasan mu ka shiryar da al'umman mu ka kuma dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali waɗanda suke garkuwa da mutane suna kisar su a wurare daban-daban Allah in masu shiriwa ne Allah ya shiryar da su ubangiji Allah idan ba masu shiriwa bane Allah ya yafi mu sanin yadda zai yi domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan matakin kuma muke kira ga hukuma a kowane mataki na tarayya da na jiha da na kowane mataki da mu kan mu al'umman mu a daidai ku a kowane wuri kowa yayi ira irin abin da zai yi na gudunmawa domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali sai da zaman lafiya zamu samu wadata sai da zaman lafiya zamu samu yalwar arziki sai da zaman lafiya zamu iya bautata ma Allah sai da zaman lafiya zamu zama mutane masu cin gashin kansu masu daukaka da ƴan uwantaka ta musulunci saboda haka duk wanda yake da nauyin da ya kamata yayi bai yi ba za a hadu a gaban Allah yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim Allah ubangiji madaukakin sarki ya bamu ikon yin abin da yake daidai a kowane lokaci da kuma kowane zamani muna roƙon Allah ya gafarta mu mamatan mu mu kuma ya sa mu cika da imani marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya mu kuma Allah ya kare mu da lafiya muna roƙon Allah wannan majalisi Allah ya ƙara mana albarka ya kuma ƙara shiryar da mu ya hada mu alada a cikin ayyukan da muke wannan wata Allah ubangiji ya bamu ikon yalwata ibada da lada mai yawa a cikin ayyukan da muke yi والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت